Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso, Alhaji Atiku Abubakar, Hamza Al-Mustapha. Assalamu alaikum. Zan yi amfani da wannan damar domin na kira ga mutane guda uku masu daraja wanda muke kyautata musu zato a ƙasar mu Najeriya, ko muke da yaƙinin cewar insha Allah idan suka haɗa kansu duk wannan matsalar da muke ciki a Najeriya da ikon Allah ya ta zo ƙarshe. Mutane ukun nan kowa a Najeriya yana kyautata musu zato, ba don kuma sai don manufofinsu da kuma yadda jajirce su take akan bayan Allah musamman talakawa. Wannan mutane ukun ba wasu bane Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso, Alhaji Atiku Abubakar, Hamza Al-Mustapha. Wannan mutane uku al'ummar Najeriya muna kyautata musu zato 100 bisa 100.